zuwa ga mai girma gwamna ya sani wallahi karamar hukumar mulki ta Gondo akwai matsala, kuma ya yi gaggawar binciken mina na matsala. Wallahi mafi yawancin wa'inda ya bada ma wallahi ba su in wanda da masu ba. 'Yan siyasa mu na garin Gondo da masu bida kujeri nan gaba ku gyara. Bai yiwa a ce wanda adda kujera bai alheri, mai kujera bai alheri kuma ku ce zaɓen ku so a yi. Wallahi mu a tare da ku, mu mun ka san halin ku, mu azzani tare da ku, mu a cikin garin Gondo duk abin da kuka nuhi mun sani. Wallahi in ba ku kyautata wa mutane ba komi duk wanda har ga mutum tare da kai wallahi in ba ka kyautata mai ba naka na ba. In an ka taso ka taho tare da ɗanka don da an ka ba ka kujera daga kasi ɗan ka ci, bai yiwa a ce a ba ka kujeri in ba gida mutum da zai so ko gona ba a kusa da kwa samun kuɗi. Amma da an ce ga gida ko gona kun kama yadda kuɗi kenan in wanga ƙara kuɗi wanga ƙara kuɗi. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Zan so in amfani da wannan damar in yi magana zuwa ga maganar da abokin aiki na yi. Dan maye idan baka manta ba na taɓa baka shawara makamancin wannan. Ina mai sanar da kai idan ka mance zan ƙara tunatar da kai. Ina son ka sani babu kuma mai iya azaltawa sai Allah, kuma ba mu iya talautawa sai Allah. Idan har za ka zauna wa'inga mutane da kake ƙorafi a kansu wai su baka, to wallahi kana cikin wahala. Abinda nika son ka sani shi na ka gode Allah, ka gode ma Allahn da ya baka lafiya da ji da gani da za ka iya zuwa ka nemo ma iyalinka abin da za su ci. Ka gode Allah kai mutum ne wanda zai iya zuwa ya nemo ma kansa abin da zai ci. Amma wallahi ka sani wa'anga mutanen da aka gani kana ƙorafi a kansu ba ƙaunar mu suke yi ba, ba wai kuma jin daɗin abin da muke yi suke ba. Saboda ba su gane mu garkarsu ba don ba mu da zuciyar da muke zuwa roƙo. Abinda kuma mutanen da suke so sun yi son su gane ka ga walakanci kana zuwa wurin su baka naira 10 naira 20. To alhamdulillah ba mu zuwa garkan mutum roƙo. So da haka wa'annan da aka tunanin wai su zo su taimake ka, wallahi haka mutu dan maye ba za su zo su taimake ka ba. Wallahi haka mutu ba za su zo su taimake ka ba. Saboda ba wannan zuciya taimakon su a cikin zuciyarsu ba. Dan yau ina faɗa maka jiya babu wani wanda kake korafi a kansu cikin wannan ga wanda zai aitowa ya ma kyauta wallahi ko da biyu ta. Wallahi ka sani dan ka sani. Sannan alhamdulillah mu an sani jam'iyyar APC muna ba da gudunmuwa 100%. Da mutum yayi da kan mutum yayi wallahi da take gare mu. Kuma alhamdulillah ba mu gwaice ba mu yaba mu wa'anda kai mana ba. Mun gode ma wanda kai mana. Amma wa'anda kai wallahi ba su da yawa. Wa'anda ba su yi sun yi komi yawa kuma su a ciki su rike abin su, mu wallahi ba mu dogara da abin su ba, da su yi da kasu yi wallahi duk ɗaya yake gare mu. So ina so in ƙara tabbatar ma dan maye ka sani ka riƙe ma zuciyarka cewa babu mai iya taimakon ka wallahi a duniyar ga wallahi sai Allah. Da haka ka tashi ka nema ma kanka takaici ya kashe ka. Tashi kai tabbatun al'amarin sagogin wa'anga mutane idan za ka yi shi a nishaɗi da